Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله إنا سانكا ina so ka sani Allah da kai na so ma yabona ga sayyidul kauni. Allah ka ƙara tsira da albarka ga sayyidul kauni. Manzan Allah mawaƙanka duka sun fi ni, sun samu shiga gidanka manzan Allah ni kwa sabban ni. Gani na zo ni ma ka karbe ni, in ban kai matsayin shiga gidanka ba ya sayyidul kauni. Gane na zo ko a zaurenka ne ni ma ka banni, buri na ɗaya manzan Allah ka juyo ka dube ni, ko ba kai mini magana ba ya sayyidul kauni, ya rahmatul kauni. Manzan Allah sayyidul kauni, lale da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma. Allah sayyidul kauni, lale da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma. Manzan Allah sayyidul kauni, lale da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma. Da sunan mai rahama da jin ƙai, mai afuwa mai ba da girma, ya sayyidul kauni. Salli wa sallim mubarakul kalli ala habibi sayyidil umma, ya sayyidul kauni. Allah su mai girma mukamai ya karba aikin ya so mumuma, ya sayyidul kauni. Sarki Allah ka shaida na yi murna na so shi nima, ya sayyidul kauni. Allah ƙara mana sanka hasken zati asalin komai. Da sunan Ubangiji mai isar da saƙo ga masoyi, Allahu ka yarje mana ka shigo aikin nan da zabi. Kalamin can Allah dan annabi jagoran komai. Rabbana salatin naka kai wa madubin ma'aikanka, wanda sai sarrafa da shi za su samu girma a wajenka. Shugaban halittinka wanda haskensa ne asalin komai. Ya lahutul jamali, ya nasutul wisali, ya dala'atul zati, wanzan je Ubangijina marashin farko a sanina.
marashin ƙarshe Allah na taimake mu ka gyaran sauti taimake mu da taimakonka dukkan lamari mun baka ka yarda mi wa manzanka baituka da kyawun sauti rabbana ara mana dama yadda ka yi wa manyan umma ka abinci ne masa hidima Allah dan girman zati salati jalla wayi kadan kaga almaki manzan da sansa kake shine dala'atul zati assalamu alayka ma'aiki sau bashir ne muka zo da aiki karɓe mu kai mana tsarki ya dala'atul zati ba ni za ka duba ba ba kalaman za ka kalla ba ba su kai a kalle su ba ka duba girman fati yabo Allah ne ya yi ma sai muke neman alfarma da ka karɓi yaban mumuma ya dala'atul zati shugaba baban zahara dan kai aka kage sama akai adam da hawa'u shugaba baban zahara dan kai aka kage sama akai adam da hawa'u ya dala'atul zati da hasken ka annabina aka yi wuta da aljanna aka yi dare aka yi rana ya dala'atul zati kan ba farko ba ƙarshe aka yi ka annabin ƙarshe duk halitta kai ne tushe ya dala'atul zati zauna daidai za faɗi yardajen maiki annabi sarki kuma sarkin annabta sarki ubangidan annaba da annabta salamu alaikum manzon Allah zauna daidai za faɗi lafiya gwani ke faɗi shugaba da kai muka raɗi ya dala'atul zati kai aka yi wa kambe da kamban karbuwa kowa ya raɗe ka ya karɓo agun Allah maƙagina Allah bashir ya kiraye ka ya ƙara girman ka ya baka baya buƙatar ya ba shirka maƙagina Allah maƙagina ina roƙonka ya hayu salati adadin rayayyu ka yi shi a gurin sanabiyu shugabana kuma mai gidana roƙon da na saba ya Allah shi nake yi dan manzan Allah ka azurta mu da san Abdullah dan Amina kuma mai amana shugaban karɓaɓɓu gaishe ka duk wanda ya karɓi yana baya kyarar ka baya kyamar ka sirrin raina ya sirrin jikina
a bar tona tsakanin Allah, a bar tona tsakanin Allah da ma'aiki na manzan Allah, ba ruwan mu bayin Allah, annabi na da Allah Ubangiji. Lamarin Allah na ma'aiki ne, lamarin ma'aiki na Allah ne, kowa na kare ɗayansa ne, annabi na da Allah Ubangiji. Annabi na da Allah Ubangiji, masu gasa ƙaunar ka muke da gaske. Masu gasa ƙaunar ka muke da gaske. Da sunan kalikina mai tsara lamurana, zan yi ma annabina baitukan ƙauna da gaske. Kakar gasar masu gasa ƙaunar ka muke da gaske. Salati dalla mai kowa na ka shiga shugaban kowa, in ba shi ba cikar kowa sa ya so aikin da muke. Kakar gasar masu gasa ƙaunar ka muke da gaske. A girma shugaban ma'aika, kai mun izini in ziga ka, dan Allah dan Faɗumarka, saka muke manzo da gaske. Kakar gasar masu gasa ƙaunar ka muke da gaske. Ka cika da cikar jalla sarki, isar ka ta fi isa ma'aiki, kai ne uban kyauta da kirki, Allah san ka yake da gaske. Ja mu je sarkin ma'aika na Allah, kowa na ƙasanka, ruwa ilhamad tana wajenka, iyamar madan kai ake, kai ne ya sarki, kai ne mafada, kai ne mai kyan, kai ne adam, gun kowa kai ne mai gidan, ko ina shugaba kai ake. Kakar gasar Ike na kama marajiya, da mayar ma'aikin Allah. Rabbana kai ne mahalicci, kai ne wahidin makaɗaici, Rabbana lamunci mana mace arzikin radiya marajiya. Kai salati ga manzan Allah, mai martaba ma'aikin Allah, bawa sarkin bayan Allah, adadin halittun da kai a duniya. Dan Allah ki taimake mu ki yarda, ki karɓo baitocin da na fita, tunda mun zamu san ki saida, karɓe mu kar ki bar mu juya. Da mayar ma'aikin Allah. Ga wacce Allah yake kishinta, ya ba ta matsayi da zarta mata, ya saida muna da bukata, mun zo gare ki kar mu ji kunya. Da mayar ma'aikin Allah. A nan zan tsaya uwar shurafa'u, karɓi yaban saida zahara'u, dan darajar na kuɗin ulafa'u, dan matsayin mai tijjaniya. Da mayar ma'aikin Allah. Idan jiyali dan barahama ga wasi, dan alfarmar shi sunusi, dan tsoho dan sabon ga wasi, karɓi yaban saida alawiya. Da mayar ma'aikin Allah. Ya saida Fatima, sharu yana gai da ke, kamun gaba muke da ke, ya yare gidan annabi
Allah ma yana ji da ke sannan a ƴaƴan ma'aiki kowannen suna ƙasa da ke ya sayi da dan cikar matsayinki a taimaka a karɓe mu na a ba mu sirrin yabo a taimaka a karɓe mu na a ba mu sirrin yabo a taimaka a dube mu na a ban hakikar yabo a taimaka a kalle mu na a ba ni tsagwaran yabo dan sai da Khadija kyautar ta da kuke rabo a taimaka a bamu faɗo magamu mun lantabi ke fajin wuce a roƙe ki kasa sai da faɗuma ke fajin wuce a roƙe ki kasa sai da faɗuma na buɗe baki ina roƙon ki ce sharu an yi ma a taimaka faɗuma a taimaka faɗuma da martabar annabi mai asali mai tsarki na faɗuma yar mai girma Ubangiji kalinka salati ga mai kyakkyawan zati mai tsafatan nan mara datti annabu mai duban alfarma shugaba uban shugabanni kakan Hassan da Usaini annabi yau magani na zo a yaman alfarma yar kazan wa baitoci na yar kazan wa baitoci na to amma ya annabi na basira babu aguna azba mana wata nima assalamu alayki uwata sayyida mun zo da bukata na faɗi mayar da huta na san zaki mun nima yar annabi hadiri kyauta daga annabi kika ga hai waye kai Fatima ko akwai kai sayyida Fatima yar annabi hadiri kyauta daga annabi kika ga jita waye kai Fatima iya kyauta Salamu alaikum da Fatima ta Zarau girma sai gidan girma kyautar girma sai gidan alfarma ku rike na sama ku rike na kasa Salamu alaikum da Fatima ta Zarau Salamu alaikum ya barasan da Husaini Salamu alaikum annabi Muhammadu Salamu alaikum ya Nana Khadija Salamu alaikum annaba hadire kyauta daga annabi kika gaji ta waye kai Fatima iya kyauta sayyida ayyaman alfarma waye ke neman ya wadata hayya billahi lazi wannan gida in ka shiga duk abin da suka baka ta bayu Allah ma baya canzawa in sun baka ta bayu ko a duniya ko a kiyama sayyida wa yake neman ya wadata ga gidan da ake raba kyauta shi yasa ni da yan fadata muka rike gidan nan muma mun ga duk baiwa daga nan ne ake raba wa dukkan mutane sayyida mu mabukata ne masu duniya da kiyama sayyida ni abin ki na nema soyayyar annabi nima Fatima sirrin ta na nema Zahra umana nan tare da ki Fatima ki
kasance tare da mu. Zahara'u muna nan tare da ke, Fatima ki kasance tare da mu. Mai bana abin cewa in faɗa, ka daɗe ni da kalma da ɗaɗa, hidima ce tsakanin uwa da ɗa, ya rabu kasance tare da mu. Mai ba mu abin cewa mu faɗa, ka daɗe mu da baiti da ɗaɗa, hidima ce tsakanin uwa da ɗa, ya rabu kasance tare da mu. Zahara muna nan tare da ke, Fatima ki kasance tare da mu. Zahara muna nan haya. Allah ya daɗa miki girma da matsayi, uwa mai ba da mama. Rufin sama babbar shimfiɗa. Sai dai in baka kalli saman ba. Ko makaho da baya gani ya san sama akwai shimfiɗa gata, ana gaya mas. Ko ba haka bane? Sai da Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu babu irin ta Allah bai ba, ba kuma zai yi ba. Bai yi ba a baya, nan gaba kuma ba zai ba. Sai da rukun sama babbar shimfiɗa, kowa ya ɗaga ke za ya kalla. Aminatu babar annabi na, gare ki na zo yau zan yi maula. Maulane da muke sai da Amina, a karɓe mu dukkanin mu jumla. Mun samu shiga fadar iyaye, ta ƴaƴan ma za mu shige ta. Mai ɗan da ta zarce masu ƴaƴa guda ɗaya ne, ya zarce nasu. Guda ɗaya ne ba da yawa ba, amma ta jikinsa aka yi nasu. Jama'a mun sani dukan halittu da hasken annaba an kai su. Ba a yi ba ba za a yi banana, keke ɗaya ce zauna ki huta. Sarki a duniya, gashi sarki a lahira, kasaitaccen Ubangiji, ya baban Ibrahima, da kai ne zan fara, mai dabbobi da tsuntsaye, mai mutane da aljanu, mai rafuka da kifaye, mai hijabai da shamakai, mai zahidai da sufaye. Allah ka ƙara ilhama, ka ƙara salatinka ga shugabanmu masoyinka, wanda dan tsabar ƙauna sai ka cika shi da siffarka, ka buɗa mai sirri, kasa ya san ka ya gane ka, ya ringa hidimta ma. Kasaitaccen Ubangiji, wa ya gane haƙiƙarka. Annabawa da mursalai sun gaza gane iyakarka. Mala'iku da dukan kaunu
sun sallama a mukamanka ya baban Ibrahima a shugaba ya halicce ka Ubangiji tun ba kowa kai kaɗai ya ƙage ka yake duban ka da ƙarawa ba kowa ba komai ba lokaci na ƙirgawa sai baban Ibrahima tun bara shi babu samuwa aka yi ka sarki mai Allah tun ba a'a sai kai kawai manzan Allah kuma ya aka kage shi kai ya tarar bawan Allah ga kanan kai ne namiji duk maza ba su can maka ba ga kanan kai ne namiji namijin maza ce zarumin zarumai wanda yake yaki tura ta mai bango zarumai suka kasa dama shi ne zarumin wani zarumi da ta gaba da zarumta sai ya dawo bayan sama wani su tari namiji ɗan namijin takobi namiji ɗan namijin sara namiji ɗan namijin taku namiji ɗan namijin mashi wani manzan Allah ga kana kai ne namiji duk maza ba su cin maka ba wa ya san a ina ka tsaya ba dai mutum ko aljan ba mala'iku da dukan kanku ban ware kowa ba sai Allah mai girma sai da kai ake karɓar wanda duka aka karɓe shi dan ayyuke ba shi cika sai in ka shaide shi annabi ne ko mursali kai ne alfarmashi ya baban Ibrahima karɗe maka shaide Allah ya satarta karɗe maka shaide Allah ya satarta kasa a bar mu da kai don isar ka a duba a yi mana domin kai kada a duba aikinmu ya kasaitacce mai kyawun halaye ya kasaitacce mai kyawun halaye Allah na kira mai mabambantan sunaye shi ne ya yi kowa da komai ko kowan waye mai yadda ya so a sanda ya so ko da suwaye ya sarki Allah ka sa na a jerin sufaye kayi salatinka ga annabu mai kyan halaye mai kyawun asali da siffa mai kyan sunaye mai abon faɗa daga Allah sitirar sufaye shi ne rahamar halittar fili da na ɓoye sarki manzan Allah wane ne ba kayyar ko ba da sunan mai haɗa bayi mun rako sarki a gaba
na roƙo ya ba mu dama ni yaban sarkin na gaba ko da kiɗan ko babu Allah ba dan ni ba dan sarkin nan na gaba salati ya rabba kaɗan kama shugaba manzan da ka zaɓe shi mai matsayi babba shi ne guda ɗaya wanda bai taɓa saɓo ba shi ne akan gaba lafiya na gasken gaske Kyan gaske kai kadai nake yi mataki kai ne sarki tun farko haƙarshe ba a sake kai ɗaya ne baka da na biyu kai ne kadai na gaske irin ka ba za a kuma ba annabin gaba ɗaya sannan kaman san Allah kayi wa duniya kayi wa lahira sannan kaman san Allah kayi wa sama kayi wa ƙasa sannan kaman san Allah annaban gaba ɗaya sannu kai nake wa baitoci wanda yayi shakkar matsayinka ya fi kowa ganganci kalluma sai a kiyama in ana yi maka fadanci kasa Allah a gaba wane ne ko mene ne sarki ba kai yarku ba wane ne ba kai yarku ba na sama ko na kasa wane ne ba kai yarku ba na ciki ko na waje wane ne ba kai yarku ba na dama ko na hagu wane ne ba kai yarku ba wane ne ko mene ne sarki ba kai yarku ba ana dane ko ana yanzu ba fadanci mu kama ba mutane ko aljanu ban mare mala'iku ba waye bai bismillahi kalikina yabo na shirya ma'allabi so nake yi a taimake ni idan faɗo siffar annabi amma akan ƙarfi kalamin can sarki Allah kalamin can na faɗo baitoci kan ƙarfin nashi duk da na san bayyiwa a ce wani mai rai ya san shi sai dai mai ruhin shi wanda nake nufi sarki Allah domin na faɗi ma ka amincan nawa na babanta na tsaya ina magiya ya Allah ka biyan bukatata bukatar da ya ita ce kalamin can sarki Allah dutsen cikin ruwa bai san ana yin rana ba dutsen cikin ruwa bai san ana yin rana ba duk wani mai ƙarfi ga ma'aiki ba zai tasiri ba ƙarfin manzan Allah mu sani ya zarce ibadullah mai fushi da fushin Allah mai tsara sai angon hafsa na ji in zai kai tsara an ce bai dage ƙarfinsa ka tafila manya maganin ƙanana giwa mai babban taku Murnanin zaki ne mai sadan ba
Aliyu mai karfan Allah sayyidina alin asali mijin Fatima Zahra asali mijin Fatima Zahra da sunanka na soma mai bani baitoci ka daɗe ni ilhama ka tsare ni ganganci jarumin ka zama yabo mijin Sayyida Zahra ka ƙara salatinka ga yayan alin asali cikakken masoyinka sarkin alin asali uban gidan ma'aikan nan mijin Sayyida Kubra da ne cikin ƴaƴa zai maƙubansa baitoci kaɗu ba ƙwararre ba sai rigima da ganganci Allah ka dafa ma saboda Sayyida Zahra saki na rabbani sallama nake yi ma gani nan da baitoci imam haliyar da in yi ma in na yi ka karɓa min saboda Sayyida Zahra bayan Fatima Zahra ya mai fada ja fadar mai duka baba ga Fatima yau kai zanya ba ya mai fada a ja fadar mai duka baba ga Fatima yau kai zanya ba Annabi Muhammadu makaɗaici tabaraka zan kira yaban basira ya ƙaran hattara ya ƙara kare mu ga dukkan haɗura ya laɗafa mana mu waƙe mu je ba ka ƙara tsira da albarka duka ga wanda ka bashi sirrin ka duka aminullahi ka kira shi da haka baba ga Fatima baban Zainaba mai ya Zainabu mai mata Zainabu sallama muke ya sarkin Habu roƙo muke yi ka ba mu wani abu irin abin da baka baiwa wannan uba ka ba ni komai ya Rasulallahi ka ba ni komai na roƙa annabi ka ba ni komai na roƙa annabi ka sani da kai na fake annabi ni ban da gata sai kai annabi kai na kama idan kai ubangiji ya ƙure hayya da kai Muhammadin Rasulullahi da kai ubangiji ya ƙure a daka kowa yana da abin da yake ƙure a daka da shi ko ba ka bane an aka ce yau za ka yi aure sai ka ɗauko sabuwar riga ko ka ɗinka ka ƙure a daka ka sa ka je ko ba ka bane kana munna Allah da Annabi Muhammad ya ƙure a dakarsa ko ba ka bane da kai ubangiji ya ƙure a daka yana da adaka kuma mazala ya habibana ya sayyidina wai ya tawassuli da kai
ya abin yabo kai Allah yake yabo kai yake yabo tun ba wani abin yabo sai amma yabo sannan za a sarrafo ga Sharif Bashir ya zo zai yi ma yabo taimaka mana ka karɓa mana annabi Muhammadu ba wanda yayi kai wanda dai yake da isa ba ya ja da kai kauce annabawa ba su tada kai mursalai sai ya kasan sauƙi da kai so suke ya Muhammad Rasulullah ya adali kai ka zo da adalci sannan aƙili kuma ka kawo da zalunci da hamun zali kuma ka daidaita jama'a muka yi hankali gaisuwa ta ƙara isa gunka ya Muhammad Rasulullah ya adali kai ka zo da adalci sannan aƙili kuma ka kawo da zalunci da hamun zali kuma ka daidaita jama'a ba dan annabi Muhammad ba da yanzu ba mai hankali ko an gane ko ba a gane ba da kowa mahaukaci ne kuma har yanzu ka duba ka gani duk cikakken masoyin manzan Allah zaka gan shi da hankali wanda duk yake kyamar annabi Muhammad zaka tarafa shi da hankali kowane ne shi ya Muhammad Rasulullahi adali kai na kama da kai ne na yi tawassuli sau nake yi a ranar tashin hankali yau matubula sarari yau malayan fa umalin wala bano illa man atallaha bi qalbin salim menene qalbin salim manzo Allah duk zuciyarka ta kubuta to da annabi Muhammad ta je wa Allah duk zuciyarka ta kubuta ta zama kubutacciya salim nagartacciya to da akwai annabi Muhammad duk zuciyar da babu manzon Allah a farko shugaba ne a ƙarshe kuma shi ne a fili a dukkanin lamari Allah na fara sanyawa taimakonsa a kullum muke ƙara nemowa a cikin taimakon a haɗan da ƙara yarjewa Allahu ka amsa mana dan kai salati ga daɗi cikin daɗi da daɗi wanda shi ne abin so cikin kunci da daɗi sai an ambace shi aljanna take faɗi kuma shi ne kazaƙa kai na tsaya da kai nake alfahari mai alfarma ya mai da akwai da babu masanin kaina mai dama da hawa da mai dare mai rana roƙonka nake ka haska kan ƙirjina ka yi mun baiwar yabo yaban manzona kalamun can roƙonka nake ubangijin ishaƙa kaman satara ka ƙara bani hazaƙa ka yarje mun ka bani damar saƙa wasu baitoci ga shugaba na hazaƙa kalamun can ka ƙara salati ga wanda kake so tun kafin kai so wanda da shi ne ka ƙage komai kai so wanda kake son duka abin da yake so shi na riƙa assalamu alaika wanda Allah ke so ya wanda ubangiji ya ƙage shi da so ya wanda da sansa ne ake samun so yaddar Allah tana gurin wanda ka so mu soka mu ƙara shiri ga sarki mu bai hidima sayyidin umma kai ne abin nema kai ke da wuri kai ke da tabarma kai ke ɗaukar ɗawainiyar al'umma wurin ka na zo idan kai na fito ya sayyidin bushra aikin ka muke yi ya aba zahara kuma kai na nufo da aikin kamar sutura babar da take ciki din ka gyaggyara ka karɓa min wayayi ya kai a attajiran Allah mai soke raƙuma ɗariran sallah
mai kyauta da garke guda Allah abin nema yana gunka mai dila ka ba mu na baraka kalau mai sai da kubura ba tafiya na yi ba izini na ce ta jira manzan Allah muna so a mana kara kan kai ai mun ba sai dai isa sahara ka sarro banda na yi maka ma'aiki na shi aka zaba tun babu zaɓaɓɓo shi aka sama tun babu sarki mai ni da ku nake sanyawa mai safa da yamma ne abun godewa mai yanzu gani da shi nake somawa sarkin da akwai shi sayyide sakalayin zanyi wa baitoci ba ni da komai kawai arziki zanci ayi mulki kada in yi ganganci sayyida zahra'u salamu alaika ya na farkon fari gidanka na zo mai gidan abubakari karbe muka san da mu sayyidul bashari kai ne sitirar mu shi ne farko tun ba a yi farkon ba don ita farkon ba ta samu suna ba ba don shi ɗin ba da ba a yi farkon ba gaishe ka muke farkon samanmu shi ne rahama tun ba a yi rahamar ba don ita rahamar ba ta samu suna ba ba don shi ɗin ba da ba a yi rahamar ba gaishe ka muke rahamar samanmu shi ne asali tun ba a yi asalin ba don shi asalin bai samu suna ba ba don shi ɗin ba da ba a yi asalin ba gaishe ka muke asalin samanmu shi ne sutura tun ba a yi suturar ba don ita suturar ba ta samu suna ba ba don shi ɗin ba da ba a yi suturar ba gaishe ka muke Allah ya yi shi tun bai yi komai ba tun bai yi akwai ba bai kaki babun ba tun ba ya ɗan amina babar Rukayya kai ne abin ambato sarki marashin farko sunanka ne a farko Allah ka daɗan farko domin abin ambato Allah ka daɗo tsira aminci mara tsara ka yi ma aba zahara Allah ba abin ambato Allah ka daɗo tsira aminci mara tsara ka yi ma aba zahara Allah ba abin ambato Annabi salamu alaika mai maka gaba maka mai sanya sace ganin ka kullum kai nake ambato a gida a Madina kai ne a cikin raina Allah ma ya nuna kullum kai nake ambato so nake kamar damuni ya kakan tijjani da zarar an gani ya zama kai ake ambato Allah kai mun lamuni dan kakan tijjani da zarar an gani ya zama shi ake ambato bismillah Allah sarki na yi nufin sake yin aiki so nake yi a ƙaran sarki baitika ne zan wa mai tsarki ya Allah ka ƙara salati ga wanda kayansa ba sa datti shi ya fi kowa daɗin sauti mai girma baban fati a salatin a sa mata yi jikoki a sa ɗaɗaye da sahabai a sa sufaye su suka zamto gare mu iyaye
ya Fatima. Sayyida ya Fatima salamu alaiki. Azima salamu alaiki. Karima salamu alaiki. Yar annabi yau baba wanki. Kane a cikin ƴaƴayenki. Wanda ya narke a cikin sanki. Ba mu da aiki sai aikin ku. Ba mu da zance sai zancen ku. Buri na saduwa da ku. Alfarma ita ce halin ku. Yana na Fatima az-Zahra. Zahra, Zahra, Zahra. Yana na Fatima az-Zahra. Zahra, Zahra, Zahra. Hoya. Yana na Fatima az-Zahra. Zahra, Zahra, Hoya. Yana na Fatima az-Zahra. Zahra, Zahra. Mai asali yar mai asali. Mai asali jika da mai asali. Mai asali mata da mai asali. Mai asali baba da mai asali. Mai asali kaka da mai asali. Yar babban gidana na faɗi baki mana lamuni. Bismillah Allah Ubangiji sunanka nake kira. Ai kake ban dama Ubangiji ka daɗa mun basira. Ka amincen Allah in je gidan da ake muni lamuni. Ƙara aminci Ubangijin mu gaba ban Fatima. Matansa da ƴaƴa da sahabbansa ka sanya mai sama. Su ne taurari taurarin kowane zamani. Fatima ke ce lamuni kuma ke ce mai lamuni. Fatima ke taimaka min dan Allah ki min lamuni. Fatima na san kin mun na gode a ƙara yi muni. Na Fatima tun ƙaho muke haya. Allah mabuwayi ya mahalicin komai. Allah mabuwayi ya mahalicin komai. Ga bashir rarraunan nan wanda bai da sanin komai. Allah buɗan ilimai ka sa a ciki in faki. Kaban ilimin zahiri Allah kaban ilimin baɗini. Ka ƙara mun fatahi Allah ka saka da nayi rauni. Allah ka gyara ni hamsar roƙon da nake. Rabbinin ka salatinka ga annabinka abin yarda. Wanda ba ka san komai sai ya karɓa ya yadda. Shugabana Mahamuda ya jikar Aminatu yan limamin mala'iku. Yan Hadijatul Kubra Allah yana komai dan ku sai da gabawanku. Yar masu duniya da kiyama. Yar masu duniya da kiyama. Da sunan sarki Ubangiji mai girma. Sarki makaɗaici mai duniya da kiyama. Mai kudu da arewa mai gabas mai yamma. Rabbin ka salati ga annabin al'umma. Mai kyawun suna mai kyawun suma. Annabin nasaita annabin alfarma. Assalamu alayyaki mai ƙarshen suna ma. Tun daga ni gaban ki wai me kuma zan nema. Nema ya ƙare muna gidan alfarma. Sannan maulana shehu sunusu murabi na shehu. An muje shehu dan gidan na Fatima. Allah ya yarda annabi ne ke dafa ma. Allah kare ka ya ta tsare ka murabi na shehu. Ka shehu
ɗaki baban Suhaila Maulana ta kai na san Allah kai ne ga buɗe idanuna godiya nake na sallama marabi na sheku wa za mu rike in ba kai ba mu bar ramla za mu je sheku cikin tafiyar ka akwai Allah roƙona haka raba da Maulana sheku ai na kira Allah makakin mu kai shehin mu kuma kai ne ka ba shi amanar mu gwanin sarki yi salati Allah da ƙarawa ga abin so da ƙauna da waƙewa mai matsayin da ba a misaltawa duk halittar da kai a ƙasansa suke a sa mata da ƴaƴan ma'aikina da sharifai jinin annabin raina da sahaban nan da ke ta san juna da waliyai salamu alaika ya shehu tijjani wanda bulfardu ya shehu wanke ne baban su habibu na zo ka saita ne na gode wa Allah da ya yi cikin muridanka da sunan wanda ya yi rana da wata ya yi iska ya yi mutum da aljani shi ne ya yi mala'ika Allah da lotsira aminci ga wanda ka ba shi yardarka wanda shi ka kira ya zanta da kai har ma ya kalle ka salamu alaika baban nabi sace ga muridinka sharu ne almajiranka mai juyi da bazarka baban su Khadija wasan gani abinda uba yake ba wa ɗaka babu ma shakka shehu muna jin daɗi da kai muna samu a hannunka ya cikakken ɗan faɗa madina raɗe a bayanka sharifi ɗan sharifi da ba ƙarya Allah Allah ya ilahi alaihi salatu Allah ya sama salamuhu salatan turaqina ila zikr wal hubbi fa in tas'aluni an habibi wa sayyidi bal ghayru ma wa ma Allah Allah ya Allah subhanallah walhamdulillah Allah Allah subhanallah walhamdulillah Allah Allah alhamdulillah alhamdulillah Allah Allah alhamdulillah alhamdulillah Allah Allah alhamdulillah alhamdulillah haya manzan Allah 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 sayyidina rasulullah rabbana salatanka idan ka shiga sabanka wanda ka ba shi yardarka muhammadin rasulallah assalamu alaika mai madina mai makka ka suka cire masoyanka mai iso rasulallah taimaka ka karbe mu an gidanka kamar mu asa ƴaƴanka so muhammadin rasulallah kai sannu masanin Allah babban bawan Allah su tana da bayan Allah muhammadin rasulallah shugaban annabawa
baya arewa Allah ka ban hasken da bai da sashewa bantoci na yiriyar rubutawa Allah ka ban iko na dangarerawa in na rera su rinka gamsarwa hadisa so su babu kosawa kai ma ka dan uban gidan kuwa salamu alaika annabin kuwa salamu alaika annabin kuwa kani dan a gaban ka sattirar kuwa ai na kas manzo Allah ba kai ba abin yabo da gaidawa silan gashin ka annabin kuwa ya fi mu ya fi ayyukan kuwa ba kai ba balaraban larabawa kumi da jikin ka annabin kuwa ya fi mu ya fi ayyukan kuwa ba kai ba hayya Allah ba kai ba abin yabo da gaidawa kumi na cikin ka annabin kuwa ya fi mu ya fi ayyukan kuwa ba kai ba manzo Allah Muhammadur Rasulullah sanka da komai Muhammad Rasulullah ba kai ba abin yabo da gaidawa dakin matar ka annabin kuwa ya bibi ya fi ayyukan kuwa salli alal muqta mai hanawa mai bayarwa mai ɗagawa mai saukewa kai na fara sawowa ayaban sayyidil bashar tsira da amincin nan ka dukkawa ma'aikin nan mata da sahabban nan da ƴaƴan almukuta tsira da amincin nan ka dukkawa ma'aikin nan mata da sahabban nan da ƴaƴan almukuta salama alaika awwalu salama alaika akiru salama alaika zahiru salama alaika batinu salama alaika bashiru salama alaika nasiru salama alaika jabilu salama alaika rasul Rasulallah mai koriyar ƙofa mai adangwal daga ƙofa Salamu alaika Rasulallah salati rahama ne ƙara masa hibul husni mai sallah mai ƙur'ani Muhammadar Rasulallah sallama nake yi ma ya imani a sama mai farkon suna ma Muhammadar Rasulallah labbaika mai dutsen uhudu mai gidan annabi hudu
annabi gwanin zudu salama alaika rasul ya mai kyakkyawan mayafi kai nasa Allah tabara kai ne ka jiran lalura na ta alfarmar su zahara dan mai kyakkyawan mayafi sarki mai dora jinya ni ma ya dora a baya yanzu kuma ya gyara murya dan mai kyakkyawan mayafi Allah ka jaɗo aminci ga sarki mai karamci mai fata mutum daga kunci annabu mai babban mayafi assalamu alaika najibu kai kadai ne baka da aibu ta ko'ina ta wayar ka babu ya mai korayen mayafi manzan Allah sharu ne manzan Allah sharu ne manzan Allah sharu ne ka san na fake da kai ne wallahi tanadi na kai ne annabiya ba kai nasa a gaba sallallahu alaika wa sallam mai juyar zakata ga zuciyar sharubawanka fakirin bawa mai tsananin neman rahamarka roƙonka nake dan girma baban sun mu'azzam ya salati Allah ga taskira sirrin zatinka guda ɗaya tilo cikakke tsagwaron bawanka girma daga girma sallallahu alaika wa sallam assalamu alaika majibancin al'amurana na fi san ka da kowa kai na riƙa uban ɗakina ka ƙara rike ni sallallahu alaika kalilil azam wal habibul akram والحبيب هيا ما شاء الله annabi kai kadai muke nema kai kadai muke nema annabi kai kadai muke nema kai kadai muke nema ya je ya dawo gari bai waye ba ya ga Allah kire-kire ba a sanya hijabi ba sauko gari bai waye ba ya ga Allah kire-kire ba a sanya ta wajen lafi kokar dawarsa wajen lafi yajar sarki idan wani kai wani wajen karamu ya ce ya ce zaki ya ce kaka da kaka zaki ya kamala kamalin zaki ga duk kusantar da mai annabi ya ce ya dawo gari bai waye ba ya ga Allah
annabi ya ce ya dawo. Assalamu alaikum ya wanda rabin ya gaishe shi mala'iku suke duka mai annabawa suna labbaika ya sarki annabi ya hau ya sako sallala rasulillah sallala ayya Allah la ilaha illallah ya rasulillah Allah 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 annabi la ilaha illallah Muhammad rasulillah Allah la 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 ilaha illallah Muhammad rasulillah oh yo yo annabi Muhammadu shugaba shugaba oyoyo oyoyo shugaba oyoyo oyoyo shugaba oyoyo oyoyo shugaba oyoyo alhamdulillah Allah ya maimaita mana wanda suka hada wannan majalisi irin su Nura yan kifi da abokansa da makota Allah ya saka musu da alheri Allah ya maimaita mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal katib lima sabaqa nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqqa qadri qidari al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.